Allah wata na maki ka ko na garki na ne. Allah ya kiyaye ka Alhaji. Jalolo. Da tambayar ka nake da Allah. Mun yi baki ne a gidan? Wa zai zo? Ai a rayuwar nan komai na ganin ido ake. Amma da ka zo zaka ga kowa ya zo. Ai dole sai ka zo kai ne sayin bol din. Da ka zo zaka ga an zo. Alhaji kana kokari. Gashi ba ka yi kai gori mai 20, mai 10, mai 30. Wannan in ka bashi 10 ya zo ya ban 100. Mai 20 ya ban 200. Mai 30 ya ban 300. Wani ma har 500 ba ne yake. Me za a ce da kai Alhaji? Ai kana kokari. To me dalili? Ɗai ne mutanen da suke shiga gidan nan su fito ba da farin ciki ba. Jalolo. Wanda duka ga ya shiga gidan nan idan ya bata min fa koya yake ka fa san yadda nake. Na san ka. Wallahi kana bata min ni ma sai na raba ni ma bata ba ka mutum ya fito da fushi. Amma wanda duk ya je faranta mun shi ba zai zo da farin. Yo Alhaji Rama cuta fa ga macucin ibada. Ha! Wasu ba a cuta ba suke cuta balle kai da aka yi wa. Wanda da ke ka ba zan hana ka kuka ba. Ba zan hana ka ba kai hukunci daidai da yadda aka yi maka ranka da. Kai da shiki mutum da wallahi. Wallahi kai shiki ne. Ai Alhaji. Kake ba labarin wai ka sana'a nawa kai ran ka fara ga mun. Ai Alhaji na yi sana'a ta fi 10. Ni na wuce maganin mai gasa ma sai dai maganin mai hasada. Wato ina son labarin nan naka Jalolo. Rike wannan. Yaushe zaka zo ka bar labarin nan? Ya zama dole in zo. Kwartancin nan da kaka koro. Alhaji ni din nan. Dai ne kasuwar da ba na zagayawa. Ka sha shayi. Yaro, ka ɗauki motar sai ka Zan ba kuɗinka. Wa za ka ba kuɗi? A'a wani ne na ci bashin masara to shine. Muna tare da kai kan ci bashin masara? Ka yi haƙuri Alhaji, Allah ya ci zuciyarka. Bashi? In za ka wuce karɓi buhu 3 na shinkafa. Iye? Za ba ka 100 sai ka je ka bibiya bashi ka ƙara ci min bashi. Muna tare da kai. Allah ya saka ma da alheri. Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara ma ƙwarin. Ci bashi kana ɗan cikin gidan nan ka ci bashi? Ko kuma kana bacci? Kai. Ka ci bashi ka zo kai bacci kana dan cikin gida. Ka kiyaye ni. Ashe jibirin kai baka iya rayuwa ba. Ban iya ba. Na dai. Wai na rasa me zaunar da ni a cikin gidan nan da har yanzu ban san inda dare ya mu ba. Hajiya Lami kenan. Ai abin da ya zaunar da ni a cikin gidan nan shi ya zaunar da ke. Jira muke kawai giwa ta faɗi mu kwashi nama daga nan kuma me saura. Kai, Lara ya yanzu tsiyarki ne tana nan. To ai biki sani ba. Wannan tsohon da ke gani ba fa mu san lokacin da zai kauce ba. Dan da ke ganin shi haka, wallahi ƙarshen ta nan gaba ya ƙara shekara 20 ko 30. To, kin ga ku a lokacin nan? Mu ma fa 'yar moriyar da ta rake a jikinmu fa. Ta ƙare. Kai. Wani me amfanin zama da miji fanko ne? Ko gashi nan kuma muna yi? Sai dai kawai mu ɗebi kuɗi mu tafi supermarket mu ne kayan kwalliya mu ne kayan waye mu ta siyayya shikenan kawai mu zo mu ci abinci shikenan mu zube ba ɗa ba jika a cikin gida saboda Allah ai Allah nake yana mutuwa ana raba tumulin ta kaba ana bannawa kin san me zan yi ai yaro zan je in nema ɗan shekara 25 ko ɗan shekara 30 mu tattakura mu je mu ci duniyan mu da tsinke in ya so in karayin abin da ya rage min bamba ko biki Assalamu alaikum. Alaikum salamu. Yar uwa, ina ji. ai kamar kin shiga zuciyata. Allah. Kin san abin da nake ayyana. Ai ni saurayi zan samu santalele in ɗauko. Abin da aka raba gadon nan aka bani in ɗebe su in je in shagwaba shi in mai da shi taɓararre. In mishi abin da yake so. Saboda ni ma fa in samu abin da nake so din. Wannan kuma haka. Kin san me? Za mu yi karayin abin da ba mu yi ba kenan a baya. Alhajin Allah. Barka da isowa Alhaji. Sanda zuwa.
hira ake yi yau. Wallahi muna nan muna ta zuba hira muna raha muna ko mota kafan mu ji tsayuwar ta ba. Da tafawa kuna ta shewa ba. Sannan Alhaji. Aikin zama kenan. Yawa. Dan da zuwa. Shi zama yayi daɗi. Zama yayi kyau. To haka shine zama. Sannan. Wallahi. Sannan ku ne. Yawa. Sannan na fita ko ni ban kai baki na ba. Ko? To. Bari a haɗu maka. To. Na gode. Me za a haɗu mai ɗin to? Abin da zai samu ko? To. Duniya da tsinke. Shi ke ai wando nake daidai da kukun kowa kafin ku samu haku ce za ku ci duniyan ku da tsinki ni ne zan fara wannan ci duniya da tsinki akan idonku kuma din ba sai kun samu ba yau ba na barin bashi ko yaya ba da barin kuci da kwana wanda duk yi min sai dai masa alaikum salam lami da gauta lami da gauta Allah akbar Na ce bari in ka maka kaga wannan leman wannan leman ajiye shi ne musamman saboda kaina to amma yanzu da yake kana da bukata na ce bari in fara ka maka kaga ma na manta ban dauko kofi ba haba sai kina so koma yanzu in dauko kofi sannan kuma sai in koma kitchen sai in samu dan abin da zan ka maka ka dan zuba a cikin gaskiya kin gane shi yasa niki kaunanki Allah nake in ga lokacin kiyato ki tarbe ki sani dan baiwa ne Alhaji dawa na ki ne wallahi baka ji dadin da ya ji ba cikin raina jiya ma aka aiko kakan mu yaro shekararsa 200 ni irin gidan mu shekaru da yawa 170 200 haka dai ake kaiwa kakan naka to a yanzu da yake ka san ausu tuna ausa bai una ne yasa Alhaji mata kenan to bari zai ka maka mata kenan sun yi ausa ina zata ina kyaga 16 ma wai Alhaji nawa yayin da ta aje wannan lemon ta ce ya aje shi nata ne da za ta sha kaza na rantsi da Allah nan gaba kaɗan sai ta tana da wanda zan sha ne in mutu sannan suke mana wani magana yau kan maza suke kaka na sai da shekara 200 ba goma ni irin gidan mu daɗewa muke yi sai na gaban wayan nan shakiran da ni suke san can wani kya ɗauke kayanki kada tsola tsiyarka jalolo ɗaya kafi kamar dubu jiran ɗaya an buga da kai an barka kirjin zaki ba gaba da gaba ba maƙiyanka fadawanka maƙiyinka ko na binnin sun ne Allah ya wadaran shi alhajin Allah ka saba mini abin alkhairi kuma na saba farin ciki sanadinka kuma ina godiya ina madalla Allah ya ƙara arziki ya wadaran maƙiyanka ko na binnin sun ne jalolo rabon da kaga fuska na yayi haka tun yaushe kai na daɗe na manta alhaji jalolo an taɓa ni an ɓata mana ne kai wallahi wanda duk ya taɓa ni ko wasi ne na taɓa shi ya zama dole ai wanda duk ya man kankara sai man kan itace alhaji mai na rodi ma abin da za ke gaggaya maka irin wannan magana saboda ya da kai da ni kai mutumin amana ne gaskiya ne jalolo za ka tsiya a gidan za ka ga lalata billahi lillahi za ka ga shega tara a gidan Allah ya ba mu idan gani za ka gani kuma za ka maji Allah ya ba mu kunnuwan alhaji duk abin da kaga na ma ka yi
kana da dukiya ka fi ƙarfin kowa, abin da ya rage maka kawai mulki. Shi kadai muke fata kawai a ce ko wani uban waye an kwato an baka Alhaji, Allah ya huci zuciyarka. Za ka ga tsiya, za ka ga tashin hankali, amma ka ja bakin ka shiru kawai. Iyaka naka ka yi addu'a ka koma gefe, ba kai a cikin wannan rigima. Allah ya bani idan gani. Amma ni kam ni an dai nan gidan ne za ka yi kallo. Kowa ya ci tuwo da kai miya sha Alhaji. Duk wanda ruwansa bai isa alwala ba sai ya matsa ya yi taimama. Ba buɗe mana ƙofa za mu fita. Kai, jama'a kai, ta da mota mu tafi. Za ka ga ba ruwanka. Ni ina yi ruwan ma zan sha Alhaji. Jibrin, ya Alhaji, Allah ya taimake ka. Allah ina so in saka wani aiki. To amma aiki mai tsauri ne, ko za ka iya? Alhaji, ba ya Haji. Zaman wa nake? Zaman ka nake, duk abin da kace na yi dole na yi shi ko me shi. Jibrin, Na'am. don Allah dan Annabi ce giya nake so na baka. Na yarinya. Kyakkyawa. Son mai so kin wanda ya rasa. Alhaji, me za ka yi da ita? Auren ta zai yi. Aure zai na kejere ni. Lalata nan ya ishe ni. Saboda haka nan, don Allah don Annabi, ya shekara 15 nake so ko 16. To Alhaji ba ni da ita, amma zan bincika gano maka. Yawwa Jibrin, Zan duba ma. yawwa. To irin ta nake so. Don Allah don Annabi, abin nan ba wata nake, amma wanda nake so ina da sharadi. Ka samu wata sakaliya, wata girariya, kyakkyawa. Kana jina? Ina jin ka Alhaji. Wato kuma ka samu wani fitininniya. Ya Alhaji, Allah ya baka Alhaji. Allah shi kara maka lafiya. Zan kecire ni. Don Allah don Annabi, ka ja bakinka ya fada. Don Allah kar kowa ya sani, sai na kecire na rama abada. Wa Alhaji ne wani iji daga baki na ba zan faɗa ba. To ka gane, da mun je ofis yanzu muna fitowa in ka ga mutanen ka takap. Mu je gurin. An gama. To shikenan. Zan musu kwal. Za mu je kuma tunani na ma yarinya bata fi shekara 14 ba da rabi zuwa 15. Mu je gurin. Ai muna tashi daga aiki, ka tashi daga ofis nan za mu wuce. Kaga sun ga mota mai kin su gindayo maka mota dan mu guda. Kin san menene? Appointment ɗina yana fitowa. Abin da nake so na fara yi shine, kin ga zan sayi akwati. Idan na sayi akwati, sannan zan yi kokari na sayi taraman zannuwa kamar guda 15 haka ko kuma 13. In dai na haɗa wannan, sai a ƙara bani kamar shekara guda. Idan aka ban shekara guda, a dama akwai ɗakin da babana ya bani, zan yi kokari na gyara, na sa mai silin, fenti da kayan wuta da irin duk abin da ya kamata, kin gane. Bayan na gama wannan kuma sai kawai na jira ki. To kaga kafin sannan ma kaga na kammala secondary school ina tunda kaga yanzu a SS1 nake. SS1? Hakkin kai? Wala. Na shiga uku. SS1. Naziru. Ina gajiya. Ya gida. Duban da abunka kai da nace idan ka zo ka rika shiga ciki kuna zancen ku a ciki kuma ka tsaya nan? To baba nan din ma yayi. To hakan ma ba laifi. To da Allah idan ka je ka ce ina gaida baban naka, ka ji ko? To zai ji insha Allah. Madalla. Yawwa. Wato abin da za a yi ba zama za mu ta yi ba.
yaro za a tura gidan sallama da shi. Ga ma mahaifin nata nan. Iko Allah. Oh. Yawwa. Alhamdulillah. Baba. Haba da tijo. Do Allah tsofai da kai ka durƙu samun do Allah ka tashi. Ai wannan durƙusan da ne akwai dalili baba. Komai dai dalili. Dan Allah da tijo kaga tsoho ko da akwai dalili tsoho dan Allah ka taimaka ka tashi ka fi ai ka girme ni ko in ce ka kusa haihuwa ta. Sai dai in matsalar daga ni ne ya hakuri to ban durƙusa ba. Ni ne ban durƙusa ya hakuri. Girmamawa ce. Ai akwai dalili. Ai ka cancanta ai maka haka. Haka ne. Ka cancanta ai maka haka. To wato abin da ke tare da ni magana nake so in faɗa maka. Amma da za mu samu dan wani wuri mu keɓe sai mu yi magana. Bismillah. To Jibril ya ka duba a cikin buddin mota ka ɗauko mana abin zama kafin. To ya bismillah. Wato baba shi har abin duniya abin haba Alhaji dama akan na'ima ne kake ta wani duddun kufa mun kana wani don ran kofar da kai tsofai da kai Alhaji yarinyar nan da ta ka haife ta kwance ma ka kusan yin jika da ita yarinyar nan fa ni fa karama ce a gona ba ma isa aure ta yi ba yanzu kwanan nan ta cika shekara 16. Alhamdulillah. Ai irin wannan nake so. Ba zan bar ba. Nace ba zan baka ba. Yarinyar da na riga ne mata miji yanzu haka mijin ina nan gida suna tattaunawa, suna fuskantar juna. Kai baka ji kunya baka dubi wannan cikin ka dan Allah. Alhaji karamar yarinya kamar wannan da bata san komai a rayuwarta ba, ka ce ita kake so? To ba zan bayar ba. Baba a dai duba dai. Ba zan duba ba. Na ce maka ba zan duba ba. Dama dan wannan ne ka zo ka aje ni? Ha? Jibril. Ya ha. Ko ba ka dauko mijinka? To. Ina fa da uzuri fa a gabana fa. Ina da uzuri. Ya hakuri. Yawwa. Manyan na wancan ne? Suna wancan jakar. Abbaje. Kai mai akwai ka gane in kana kamar akwai ne. Shi rayuwa kullum sakewa yake na canjawa. Sai ga mai yiwuwa kuma Allah Ubangiji ya kawo cewar in dai matar ta wace sai ga an yi Allah ya sa kuma an yi da ni. Amma yanzu Baba? Kalli nan. Haka ne. Haka ne. Yawwa. Wannan da ka gana baka baba. Ne fa akan Na'ima. Kaga wannan jaka? To wacce take cikin mota? Zan iya tattara dan maka. Haka ne. Na fa maka gaba daya. Haka ne. Akan wannan yarinya. Ni ba wani abin nan bane. Haka ne. Alhaji, na ga kaga zaman nan ba ne ya kamata mu yi shi ba. Mu shiga daga ciki. Ai mun riga an gama. Ai kauna ce ta kawo haka baba. Shin kun taba gaisa da ita ne? Ita yariya? Oh, ba ta ganta labarin ta kawai da ji saboda labarukan da nake ji akan ta shi ja mun hankali na. Wato an ce yariya ce mai nagarta, mai kunya. Yariya ce wadda ta ɗauki tarbiyya wurin babanta da uwarta. Kuma yariya ce mai kaga Alhaji dan baka ga yarinyar nan bane inda ka san ina irin yar baby din nan yar baby ta turawa. Haka take. To ai wannan haka nake so na faɗa maka. To kunya ya hada ka to ni gaya. Haba ba komai. Abinda za a yi. Na. Mu shiga daga ciki ka je ka ganta ku fuskanci juna ku daidaita. Allah kuwa abinda za a yi. Alhaji ai ka bar wannan maka tashi kawai mu shiga ciki. Abinda za a yi kenan. Kware kuwa. Saboda shi ka san lamari irin wannan to wannan abu yaro zai dauka ko taso mu shiga. To ai kware kuwa. Ai shigo ciki ya Alhaji Jibril ya Alhaji. Gama ne ko kuwa?
A'a, kar ka kuskura ka taɓa mu leda. Ba abin da ya haɗa ka da leda. Salamu alaikum. Haka ne. Wallahi yadda ake kula daidai. Kwarai kuwa. Wannan sai dai a rage. Wannan sai dai aka rage. Ce an ba rage. Ya ku yi da motar ka ne. Motar ka ne. Abun kakara ne. Dan yanzu ba zuwa. Kwashi ya lura da ruwa ne. Ka dauka. Sun yi wasa na ai kakan mu shi yasa ai akwai da ka san wanda ya ga menene me za ka ce mu ka je mana waje tun ce ka je a'a kai na ce ka je ka yawa ka ba kai ka zo ba kuɗi kai wanda kake wa dariya ne ba da kai lake ba kaga wasu tattabaru can da tsohon tattabari da sagari da yar shila tana gudu suna mata ai na dauka ne kake ma dariya mu dariyan ba ai da ba wallahi da sai na tumurmusa ka a gurin nan da barbasa kudi ne me Alaji to ga ni'ima sai ku tsaya kai tunani kuma zan je adana wannan arzikin nawa ka ji ba ko da Allah wannan ba na adana ba ne ba ai wannan ka sa a jiho ka je ka batar ne Allah ba kai maka wannan ba wai na ana adana na dan tayi ai a kawo shi wanda wanda za a adana dan kuma da Allah in an shiga ciki sai a yi bayani a kan ita baba to a ce da ita da Allah ta shirya din da kan magana bakan nan bana dai za ta leka maka baka da ci kai kuma san doki alfarma wurin ka ka daure don Allah ka taimake ni sai a kai baka kira sai ka raka ta bakan alaji ita ce ita kai za ka da ban ai kai ba wannan rakiya na Allah ya kara da komai ba amma Allah na gode ma da muka gode ki kawai yarinya ba da shiga ta sai ka saurare shi in dai kamar zabi ba maka zaki asha ba ma ka bari wannan ka bari abin da wannan ana ai maka akan dai wannan bai Allah kaka ni ba mu fahimce ba me yake faruwa ne Allah wata kaka da kici sunan Alhaji Dantani ba kaka wani ai aure inda ba aure ba abu da zai aure sabo ne ba da abu da ne ai aure haka yake duk shekaru na daidai nake da ke haka aka ci haka yake nawa a cikin tarbihi ya kai gani da ake gani idan Allah ya sa aka yi abin motar ke da wake kaɗai ba da direba na da direba ki gaba inda duk zaki ya kai ki in zaki da zu ya dawo da ki gane duk abin da kike so yawo a duk duniyar nan ko rijalar gaibi ba zai kai ki yawo ba a garin duk inda ke son ki je wallahi ko ke sai da ajin ki yawo fi ya je dawo haka da ki iya yi akwai yadda za a yi ki je da ki kwantar da hankalinki ke ma ke ki kwantar da hankalinki ma ka ga dai ba wani da ya zama da Allah ka bi sabo da maza jani kin sani ba surutu na iya ba irin da yara akwai abu kudi sannan ki kwantar da hankalin ki tuwai ga ki da zaki wanda ke kwamma gaba da zaki hada ki da ki ci abinci ai auren ki zai ta ni za ka aura ai an gama ba ki ga shi mai gidan ba Allah mun gode maka. Yawwa 300 cif sun cika. Kai
ko 20,000 ban taɓa riƙiya ba a rayuwata, amma ga kuɗi 300,000 Allah mun gode maka. cip a gabana kuma mallaki na na wani kaina. Kai Allah na gode maka, Allah na gode maka. To Haba kaka, ka rufa kanka asiri mana ni ma ka rufa min asiri. ai da asiri kenan wata raki ai abin sabo ya an gama Na shiga uku abba, wai tsohon da so na yake yi da aure. Wallahi in kin gan shi ko ke ya haife ki. kuturu shi ya yanke wa ƙasa cibiya. Kin ji yarinya? Ke kuma to bai kika gaya masa? Ni na kore shi. Shikenan yarinya kin bar mana da labbaikan lawunmu da za mu faɗa a jirgi. Kin ga da bana da mu za a yi hajjin bana amma kin bar mana da aikin haji. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wallahi kin cuce mu. Kin gani shikenan kin ja mana bana sai dai mu ji a rediyo. Mu ji ana alazai sun tashi 1000 kaza sun tashi amma ba mu a ciki. Yau sai ka haifi ɗa mai bakin ciki? Ni? Baba, na gaji, lafiya kana? Lafiya kana? Wallahi. Yawa. Ai kurciya. Ta madalla. Ai kin ba kunya. Ana dauka sun faɗa mata zaki. Wallahi so ne in same ta. Da ko ne ko ita. An ni ne kin da na daga wallahi sai na suke mata ita aka. Yaya haka kuma? Taɗija. Ya haka? Ni sai in tashi ran da komai. Babu maka babu ko ɗaya goma? Aha, kwantar da hankalinki. Haba kaya na aina ki ne banda abin ki hakuri ki kawo. Sai dai ka sake ni shika uku wallahi. Ni na sake ki. Kin ga ba abin da zan miki ai dole ki ci wannan kuɗi na aina ki ne. Ai ni ya zan sake ki kin zama farar uwa. Kin haifi yar albarka. Ai to wannan bakin cikin da za ta yi min kwara ba a rasa ta gabaki daya. A'a Ki bani kuɗin. kar ka kara wallahi. To kin cire bani. Yaro ne. Yawwa. Barka da fitowa Alhaji. Ai idan gobe ka ce a daura aure sai a daura auren nan ya so sati mai zuwa ta tare. Allah saka da alheri. A'a. A je bari juma'an je da aka ce sai a yi juma'a. Ana yi da tare. Tunda ni ba gaskiyar magana ba na fason a dinga a cika a ce za a ta wani ridiri yana da shauransu. Ba komai yadda kace ai haka za a yi ba komai. Duk abin da ka sani mace tana so tana da shi a gida. Na'am. Na yi mata na shirya kamai. To ba na aje ba tun kanta ba. Ba komai. Ba komai. Yawwa. Kuma bugu da ƙari. Abin da ke so a'a ina tela zan turo tela. Za a zo a yi ɗinki a kwana 7 ko Jibrin? Allah shi biya maka bukatunka. Ai shi telan nan a cikin kwana 7 zai iya ɗinka maka 100? Kwana 7 ai yayi nisa. Allah biya maka bukatunka. A bashi dai ya gama kaya 100. To a bashi kwana 7 ko ma can. Na mata da maza kenan. Na ta ita kadai. To. Naka ai akwai daban. To ba komai. Ba komai. Kuma bayan an gama wannan. To. Zan turo a ɗinka mata. To. Kaya. To. Kala 100. Na'am. A kwana 7. Yayi. Saura da me? Wato Baba? Na'am. Ka yi min aikin gafara ka gafarce ni. To. Wannan gidan dai a ce nan ne gidan da zai zama cewa ai ga gidan sarkin ɗanta ne a garin nan. Na ji kunya. Allah biya maka bukatunka. Me kake nufi Alhaji? Gaskiyan magana sai dai ai haƙuri.